Ya kamata mu san ya kamata domin a duk lokacin da ya kama mu san abin da ya kamata. Idan ta kama ku kama kafa, ya ku yan uwa kada ku yi kasa a gwiwa domin da rarrafe yaro ka iya tafiya. Yin aiki tukuru cikin dare ko ma safiya ka iya haifar da sakamako mai dorewa. Ba kwa jurewa, ta yaya za ku kasance sarewa? Ku dai bar sarewa, ice kadai ake sarewa. Durkusa ma wada ai bai nufin sarewa. Kar ku gajiya, idan akwai gajiya akwai gajiya har can zuwa jijiya. Ku dai dau aniya, dakata, kar sata ta saci sata. Ko ma ta yaya sace ma wani taya bai sa a baka kyautar mota. Kasance mutumin kwarai mai fara'a ko zaka mallake sa'a. Yi addu'ar Allah ya bada sa'a ko da na sa'a ranka zaka wuce sa'a wajen sana'a. Don rabauta ci gaba da bauta domin a tashin farko kariya ka iya wuce mota. Wannan bai nufin motar ba ta ka mota. Bi iznillah duk sai mun huta.